kai ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, haba. Ayya kai. Aminu Kurdan, Aminu record. Kidan yazo mata me kuke? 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 Zancen jiya ne yau ma ku zo gashi. Yazo ku yi sha'anin ku mata da kuɗin dashi. Yazo Kurdan ne yaron ku zo gashi. Yazo da kuke burin tozali da fuskar shi. To me ido da gani garawar kiɗan yazo. Yazo, yazo, kiɗan yazo, mata ku zazzo me kaunar ku yazo, me kishin ku yazo, Kurdan na ku yazo, takun sai ku gurzo ku yi tarwa sama. Ai mu da tsoro sai dai da makagen mu Allah, makagen mu Allah. Mu da sabo sai dai istighfar Allah, istighfar Allah. Mu da zabo sai dai a tukunya mu kulla, tukunya mu kulla. Yaro ya ga kara Baba na yi shiru. dan kwal uba. Ai, Ka zo na zo wancan ya zo. wannan sama. Ka zo na zo wancan ya zo. Ko da Allah. Ka zo na zo wancan ya zo. Alhamdulillah sama. Ka zo na zo wancan ya zo. Ai, tsamiya ga dambe kunu ne shi ko baki hannu sai ku sanya idanu tunda dai mun dando ga gidan yayi dandano wanda bulso biyu dubul na ce ya kunku mata. Likatan balale, likatan balale. Idan ba nono a sha da ruwa. Ayya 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 ka tambalale in babu a sha da ruwa ana ta biki na yaya da kawa kina harka ta koyarwa ki ba mu guri mu tashi rawa in mun kare ki ba mu ruwa ayya. Wayar mijinki tsakanin ku kallo ne. Katan balale. Kar ki taba a cikin ta kuka ne. Katan balale. Na sani cikin ta dai rudu ne. Katan balale. In ya yarda taba daidai ne. Ki mata guru da me ki guru ki kalle ta ta kalle ki kar ki taba a jefe ki da bakar magana ko zagi yo tashi mu je sama. Ai sama, ai kasa, kai ai sama, ai kasa, kai ai sama, ai kasa, kai ai sama, ai kasa, oh.